A daidai lokacin da ɗabi'ar miyagun aƙidu, bijirewa tarbiyya da kuma son tara abin duniya ko ta halin ƙaƙa ke daɗa yin katutu a zukatan matasan wannan zamani. Rundunar sojin Najeriya a ƙoƙarinta na tabbatar da magance dukkanin wani abu da ka iya zama barazana ga zaman lafiyar wannan ƙasa tun daga tushe. Ta shirya taron lacca ga ɗaliban kwalejin gwamnati na Maiduguri da kuma ɗaliban makarantar sakandaren sojoji ta garin Auno. Akan haɗarin da ke tattare da ta'ammali da muggan ƙwayoyi da kuma shiga ƙungiyoyin matsafa. Birgediya Janar K. Rabiu shi ne ya wakilci kwamandan runduna ta 7 kuma kwamandan shiya ta 1 na rundunar haɗin kai Birgediya Janar AGL Haruna a wurin taron. Bikin da ake yi duk shekara, bana bikin da aka yi mana biki ne akan Nigerian Army da ta cika shekara 161 tun daga lokacin da Hausa Constabulary ta fara a Nigeria ta shiga ta caccanja kamanni har ta zama Nigerian Army today a yau. So wannan program din da muka yi yau a wannan makaranta an yi shi a lokaci daya duka jihohin Najeriya 36 da kuma birnin tarayyar Abuja. A yanzu wayannan programs din da ake yi suna ƙara kawo jama'a, suna ƙara kusanci tsakaninmu da jama'a, kuma muna fahimtar juna sosai. Kowa yana ganewa cewa Nigerian Army, zaman Nigerian Army a ko'ina ka gansu sun zo ne da su tabbatar mutanen da suke wurin nan suna nan cikin kwanciyar hankali. Mashawarci ga gwamnan jihar Borno kan harkokin ilimi Dr. Abubakar Tijjani ya zayyano irin nasarorin da dakarun sojin Najeriya ke samu a fannoni daban-daban, sannan ya yaba wa rundunar sojin saboda ƙoƙarin kare rayuka da dukiyoyin al'umma da take. Ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar sakandaren sojoji ta garin Auno ya bayyana cewa sun yi matuƙar ilmantuwa da wannan muƙala da aka shirya musu, musamman ma a ɓangaren ƙudurinsu na shiga aikin soja. Wannan dai duka wani ɓangare ne na bikin cikamakon ranar sojin Najeriya na shekara ta 2024. Sabiu Malam, Quick Action TV daga kwalejin gwamnati ta Maiduguri.